da annabura fada da damun baiwa in shagali da dade yan habibu ga dan kowa kai makama da Allah ka wanci dun gaggawa zuciya ta yi hunji da dafukan rarrashi ka dumbun tsira ga wanda bai da mafari sauki ya kunjin fardafar da ke kora sauki har ya kai kofar zahirin shiga hadarori tabbatar a gare shi mai mai da wari kamshi mai gwara zan wasu mazaje a girma take jarum sani kana da labuni bi kake in ka zauna sai in ga doka na wani haske shugaba ya nashe ka babu kai sai gashi alaihi wa sallam to ko ai sai hakuri dan biya dai nisa kuma aikin Allah kai ka bayar bansa dan da kai mar har yanzu ko guda ya kasa sallama ba kai ne sai bisidu mai har sashi assalamu alayka ya bayyanar sukobi salamu alayka ya sanye dauke zafi assalamu alayka ya mai cikakken karfi salamu alayka sirrin zama da na tashi assalamu alayka fannin cikin fannoni salamu alayka sindar cikin sunnoni assalamu alayka karnin cikin kardoni salamu alayka hannun suwar al'arshi farjinin daraja awwalin da mashi da sani rahatul arwahi duka kure wa ma'audi kuma kami na gonka sayya dil kaunai ni fatahul akbar maganin abun ban haushi gogiya ma kai rabana ya bai ma mabudi dole sai ka tashi sannan a tashi walidi duk abin da kace ayi shi ake lihadi abin da yayi wuya da an zo kake ba ya shi banji kowa ba banda manzon Allah shi ya zana fara ba mai akwai sai dai shi duk rabo ka mutanen ka ne ya zo gon bayi take yanke ake ma garkuwar ayoyi jiniyar Allah ta baje sa sai kai don gurin mu Allah ya baka kan sadakan shi ko cikin Qur'ani banji kowa ba ko a addaura ma banji kowa ba ko cikin injila banji kowa ba har azabura ma banji kowa ba ko gidan aljanna banji kowa ba ko a fadar Allah banji kowa ba ko abun manzanni banji kowa ba duniya da kiyama banji kowa ba ko abun aljannu banji kowa ba ko abun dabbobi banji kowa ba ko abun rawhanai banji kowa ba ko abun mala'iku banji kowa ba ko abun yanayi ma banji kowa ba ko a can saman sama banji kowa ba ko a nan kasan kasa banji kowa ba ko abun mai dafiya banji kowa ba ko abun mai sanwa banji kowa ba ko abun mai nema banji kowa ba ko abun mai zamu banji kowa ba ko abun mubayi banji kowa ba ko abun Allah ba banji kowa ba banda manzon Allah ba ganin ban haushi kai da ka taka ji an mato wa kaji wa za ka ji banda wanda ake ji wanda ba dan shi din ba ko ina ba ka ji shugaban ka ba ne wanda ran fushi yake ji ya ji dadi ya faranti yan uwa ba kuna ji shi ake wa kirari farin ciki ga magaji shi ake wa bege da tambura da zigagi dardani dai na zama zujin ka da hama aiki yarda har a kiyama na zama zujin ka saraki ba a nema a wajen ka addaho ba dauki ya matsayar bayi muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya buwa yi suke ni ya bu karfin lada din sayin Allah ne dabiye na ya hada dan maza mu yi dabiye
mata ku yi buda kai gidan mu dubina rabu ke gaishe shi zulmu ta bada ala assalamu alaikum wai wasila da badila assalamu alaikum ya masuwin Allah assalamu alaikum da farwan bismillah assalamu alaikum kwalliyar musulunci assalamu alaikum bayyanar adalci assalamu alaikum aiwa kowa yanci assalamu alaikum maganin jahilci assalamu alaikum dan amanar Allah assalamu alaikum sanduwan zan Allah assalamu alaikum zalibin tasiri assalamu alaikum mai ido mai wani assalamu alaikum arifu billahi assalamu alaikum ya rasulullahi assalamu alaikum mai gida sunanka assalamu alaikum ko ina da abaika assalamu alaikum kaya da cagulki assalamu alaikum sha zuwa sharaki assalamu alaikum tajallil malakutu assalamu alaikum sahi batutu assalamu alaikum dairatul hubbi assalamu alaikum mustafa mahbubi assalamu alaikum rahatul arwahi assalamu alaikum ya kalilullahi assalamu alaikum ya ruhullahi assalamu alaikum ya kalamullahi assalamu alaikum ya najiyullahi assalamu alaikum ya taqiyullahi assalamu alaikum ya nabiyullahi assalamu alaikum ya rasulullahi assalamu alaikum ya siradullahi assalamu alaikum khairu khalqillahi assalamu alaikum man ajabi darhi assalamu alaikum ya asilal kaji assalamu alaikum mustafa zulduhi assalamu alaikum sidu kowa ne ne ya barkatu na barshi.